matsayinka na beginner a forex trading, idan har kana yawan rikicewa akan sanin lot size din da ya kamata a ce kai amfani da shi wajen shiga kowane trade, ta yadda idan ka shiga wannan trade din ba za ka yi bulon din account ɗinka ba, to wannan bidiyon naka ne. Domin a wannan bidiyon zan yi muku breaking down din komai da komai step by step akan yadda za ka yi calculating din lot size din da ya kamata ka yi amfani da shi. Ba wai iya calculating din lot size ba, zan yi muku breaking down din ma wai menene lot size, ta yaya lot size yake aiki, sannan kuma ta yaya lot size yake affecting din profit da kuma loss din mu a cikin wannan kasuwar. Daga kallon wannan bidiyon insha Allah ba za ka ƙara zama confused ba, sannan kuma za ka san lot size din da ya dace ka yi amfani da shi regardless to risk management ɗinka da dai sauran abubuwa. So kafin komai ma mu shiga ga dangane cikin bidiyon, bari mu fara da basic menene lot size. So from the definition da kuke gani, lot size is basically the number of currency units you are buying or selling in any trade. Ma'ana shi lot size shine kamar adadi na units. Unit yana nufin adadi, shine adadin wannan currency din da zaka siya regardless to wannan trade din naka. Ma'ana misali idan kana so zaka shiga trade a euro USD, so misali in zaka shiga trade a euro USD zaka yi buy, so shi lot size shine yake determining din adadin euro USD guda nawa zaka siya. Misali yanzu in ka je kasuwa ba zaka ce zaka je ka sayi dala 100 ba, zaka sayi dala 1000, zaka sayi dala kaza, zaka sayi dala kaza. So haka lot size shi kuma shine zai determining din wannan abin nan din da zaka siya, wannan euro USD din trade din nan da zaka shiga na dala nawa zaka siya. Sannan kamar yadda kuke gani, shi lot size ita ce hanya ɗaya da trading platform suke yin calculating din trading volume din mu, ma'ana suke sanin adadin girman wannan trade din da muka shiga. So a takaice kuma a real life example, misali yanzu kamar kai ne zaka je kasuwa zaka siyo kayan abinci, so maybe kafin ka je wannan kasuwan zaka fara yin list din abubuwan da kake bukata. So a cikin wannan list din naka zaka rubuta kayan da kake so ka siya da kuma adadin guda nawa kake so ka siya. So misali ka rubuta indomie, ka ce kana so ka siya indomie katan ɗaya, to wannan katan ɗin da ka rubuta shine unit, ma'ana katan ɗaya, wannan one carton ɗin shine na daidai adadin indomie ko guda nawa kake bukata. Kana bukatar indomie katan ɗaya, to wannan shine unitin. To amma menene a forex trading, ba mu da wani katan ko bag ko wani abu, sai dai mu ce lot size. Kun gane, sai dai mu ce kaza, sai dai mu ce nawa, sai dai mu ce lot size. Wannan lot size din shine yake determining units din mu. Lot size shine zai determining din riban da zaka samu ko kuma asaran da zaka yi a cikin wannan kasuwa. Hakan yana nufin lot size din da ka zaba shine zai determine din riba da kuma rashin ka a cikin wannan forex market din. Shine wannan lot size din, na faɗa muku lot size shine adadin abin da ka zaba wajen shiga trade. Ma'ana lot size shine yake calculating, shine yake nuna wa broken ka idan ka sai euro USD na $100,000, idan ka sai euro USD na $10,000, idan ka sai euro USD na dala kaza, dala 1000 kaza. Kuna ji? So a nan wajen muna da 4 types of lot sizes. Muna da na farko shine standard lot. Wannan standard lot din daidai yake da 100,000 units, sannan kuma standard lot yana farawa ne daga 1 zuwa unlimited. Zaka idan kana kallon social media zaka ga sahabi suna rubuta 100 lot size, so yana nufin 100 standard lot kenan. Sannan kuma duk standard lot guda ɗaya daidai yake da 100,000 units. Misali yanzu idan ka shiga trade na euro USD sai ka zaɓi one standard lot, daidai yake da ka sai euro USD na dala 100,000, 100,000 units na euro USD. Kuna ji? Sannan kuma bayan shi muna da mini lot, shine yake biyo wa standard lot baya. Shi kuma mini lot yana farawa ne daga 0.1 zuwa 0.9. Hakan yana nufin 0.1 daidai yake da 1 mini lot, 0.2 daidai yake da 2 mini lot, 0.3 daidai yake da 3 mini lot. Hakan yana nufin 0.9 daidai yake da 9 mini lot, kamar yadda kuke gani. Shi kuma 9 mini lot da kuke gani, shi kuma mini lot, duk mini lot guda ɗaya daidai yake da 10,000 unit. Ma'ana idan ka shiga trade sai ka zo ka zaɓi mini lot guda ɗaya, daidai yake da ka shiga ka sai wannan euro USD din na dala 10,000 guda 10,000, 10,000 units. Kuna ji? Sannan kuma bayan shi da akwai macro lot. Shi kuma macro lot yana farawa ne daga 0.01 zuwa 0.09. Hakan yana nufin idan ka shiga trade da one macro lot which is 0.01, daidai yake da kana da 1,000 units. Shi macro lot yana represented din 1,000 units ne. Sannan muna da nano lot. Shi kuma nano lot daidai yana farawa ne daga 0.001 zuwa 0.009. Sannan kuma duk nano lot guda ɗaya, misali 0.01 daidai yake da 100 unit. Misali idan ka shiga trade na euro USD sannan sai ka zaɓi 0.001 daidai yake da kai amfani da nano lot, sannan kuma daidai yake da kasi wannan standard, kasi wannan nano lot din na
100 units. So wannan nano lot din ma actually yanzu ba ma amfani da shi, na sa shi ne saboda ku sani because it is part of the knowledge. So ta yaya loss size zai affecting profit ko kuma loss din da zaka samu? From the example da kuke gani akan screen, misali yanzu idan har kai amfani da standard lot guda ɗaya, which is one standard lot, sannan kuma sai ka siya JBP USD. Na faɗa muku standard lot duk pip guda ɗaya da kasuwa ta making, duk pip guda ɗaya da aka samu, misali yanzu a nan waje in ku duba daga nan sama, ai ga pip nan yana mana calculating, kana biya ta a channel din na faɗa muku trading view suna bada calculation na pips. So misali yanzu a nan waje in ku duba gashi nan 6.9 pips. Saboda haka duk irin wannan movement din misali da kasuwa ta yi, duk pip ɗaya da kasuwa ta motsa daidai yake da kana da $1, $10 kai, duk pip ɗaya da kasuwa ta yi yana representing din $10 ne. Hakan yana nufin idan har kai amfani da one standard lot guda ɗaya, sannan kuma sai ka siya JBP USD, idan wannan kasuwan ta yi sama da pip guda 10 daidai yake da ka samu profit na $100. Haka zalika idan wannan kasuwan ta yi kasa yayin da kai kuma sama kake so wannan kasuwan ta yi, daidai yake da kayi asarar nawa? $100. So idan kasuwan ta yi sama da pip 10 ribar $100, in ta yi kasa da pip 10 ribar nawa? Ribar asarar $100. Saboda haka a standard lot duk pip guda ɗaya daidai yake da $10, duk pip guda ɗaya daidai yake da nawa? $10. Haka zalika kuma idan kai amfani da mini lot, misali sai kai amfani da mini lot wanda yake farawa daga 0.1 zuwa 0.9, idan wannan kasuwan ta yi sama da pip 10 daidai yake da ka samu profit na $10. Idan kasuwan nan ta yi kasa da $10 da pip guda 10 yayin da kai kuma sama kake so wannan kasuwan ta yi, daidai yake da kayi asarar $10. A mini lot duk pip guda ɗaya daidai yake da ribar $1 ko kuma asarar $1. Misali kuma idan kai amfani da micro lot, misali duk micro lot yana farawa ne daga 0.01 zuwa 0.09. So idan kai amfani da one micro lot sai ka shiga trade, idan wannan kasuwar ta motsa da pip guda 10 daidai yake da ka samu ribar $1. Idan ta yi kasa da pip guda 10 daidai yake da kai asarar $1. A micro lot duk pip guda ɗaya daidai yake da $0.1. Kuna ji? So kun ga me, kun fara ganin bambancin tun anan ko. Haka zalika idan kai amfani da nano lot, a nano lot kuma duk pip guda ɗaya daidai yake da $0.01. Hakan yana nufin idan ka kai amfani da wannan nano lot ka shiga trade, idan kasuwan nan ta yi making pip 10 ma'ana ta yi sama da pip 10 yayin da kai ma buy kake so kai, kasuwan nan ta fasa tsarin kan pip 10 daidai yake da ka samu ribar $0.1 kamar yadda kuke gani. Haka zalika kuma idan wannan kasuwan ta yi kasa da pip guda 10, idan wannan kasuwan ta yi kasa da pip guda 10 daidai yake da kai asarar $0.1. So kamar yadda kuke gani a calculation din, idan kuka duba the same trade, the same outcome, amma kuma different result, ma'ana trade ɗaya muka shiga ko, so kuma da aka shiga wannan trade ɗin, idan kuka duba a standard lot pip dai wannan pip ɗin guda 10 aka samu, result iri ɗaya aka samu, pip guda 10 aka yi making a wannan trade ɗin, amma me mutumin da ya amfani da standard lot ya samu ribar $100. Kun gane? Misali in wannan trade 100 aka samu, idan asara aka yi daidai yake da ya rasa $100. Haka zalika wanda ya amfani da mini lot kuma $10 ya samu riba, wanda ya amfani da micro lot $1 ya samu riba, wanda ya amfani da nano lot shi kuma $0.1 ya samu a matsayin riba. So wannan shine yanda loss size yake affecting din profit da kuma loss. Idan ku duba same trade, same movement but different outcome because of loss size. Shi yasa zaɓar loss size ɗin da ya dace ke amfani da shi yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani, choosing the right loss size is depending on your account is very important. Ma'ana zaɓen loss size ɗin da ya dace da account ɗin yana da matuƙar amfani, domin yawanci traders musamman beginners ba wai suna yin blowing account ɗinsu ba ne ba saboda ba su understanding technical analysis ba, suna yin blowing account ɗinsu ne saboda ba san loss size ɗin da ya dace su amfani da shi ba. Like sun san risk management, sun san komai da komai, amma kuma baka san loss size ɗin da ya kamata kai amfani da shi ba. Wani lokacin in ka zo shiga trade kana tsoron kada wannan movement ɗin ya dawo babu kai, so ba tare da kai calculating ɗin loss size ɗinka ba, ko sai ka je kai executing wannan trade ɗin kai sai kuma kai ending up blowing account ɗinka. Let's go to the business directly. Domin kai calculating stop loss dole kana buƙatar abubuwan nan guda uku, 3 things you need before calculating your losses. Abu na farko shine abin da kai deposit a cikin account ɗinka. Misali nawa ne account balance ɗinka, nawa ne girman abin da yake cikin account ɗinka, shin $100 ne, shin $1000 ne, shin $50 ne, shin $10 ce, shin $20 ne, nawa ne abin da yake cikin account ɗinka. That's all you need at the first. Abu na gaba kuma shine adadin abin da risk percentage ɗinka, ma'ana kowa yana da yanayin risk management ɗin shi. Wani zaka ce shi a kowane trade yana risking ɗin ƙasa da 2% ne, wani kaji ya ce yana iya risking 10%, so ya danganta. So misali yanzu kai kuma nawa kake iya riski a kowane trade da ka shiga. Misali yanzu idan ka shiga trade sai kasuwan nan ta yi ƙasa
tafi ba tsayin ka ba. Nawa ne account size ɗinka, nawa ne abin da kake so kai riski a wannan trade ɗin, nawa ne abin da zaka yi riski. To yawancin professional traders suna yin amfani da 2% ne. Misali yanzu mutum zai yi riskin 2% per trade a kowane trade da ya shiga. Abin da zai iya sakawa, abin da zai iya riski shine nawa 2%. 2% shine kamar a misali stop loss ɗinka kada ya kasa da 2% ɗin account size ɗinka kamar yadda kuke gani. So amma ba wai ina nufin ka zo misali yanzu a nan wajejen in stop loss ɗinka ya kasance 9.8 pip bane ba, so kuma kaga ya kasance bai daidai da account size ɗinka ba sai ka zo ka canza ko kai wai, no, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi a nan wajejen shine wannan stop loss ɗin naka dole sai yayi aligning, kun gane, sai yayi aligning da wannan 2% ɗin wannan account ɗin naka, kun gane. So shi stop loss shine kamar inda zaka shiga wannan trade ɗin da kuma inda zaka fita. Misali in kuka duba anan, ai anan ne muka shiga wannan trade ɗin, ko kuma abin da muke so wannan kasuwan ta mana shine muna so wannan kasuwan ta bai ne. Misali in ta zo nan ta taba mana wannan order block ɗin, sannan kuma wannan kasuwan ta yi sama kamar yadda kuke gani. To amma menene idan ya kasance wannan kasuwan sai ya kasance bata yi sama ba, sai ya kasance kasuwan nan ta dawo, kun ga menene, ai za a taba mana stop loss mu ne ko. To wannan stop loss ɗin dole sai yayi daidai da wannan 2% ɗin regardless of risk management ɗinka kamar yadda kuke gani. Amma ba wai ina nufin idan misali ka san akwai wanda zai ce shi kawai da mini lot yake amfani da 0.1 mini lot, saboda haka idan stop loss ɗin shi ya kasance haka, kun ga kenan zai asaran 12%, saboda haka sai ya ce zai dawo da shi daidai nan wajen. Ba haka nake nufi ba. Ko duk girman stop loss ɗinka ya danganta da adadin lot size ɗin da ka zaɓa. Idan babban lot size ka zaɓa shine zai maka fashion ɗin account ɗinka. Shi yasa sanin yadda zaka yi calculating ɗin lot size yake da muhimmanci sosai da sosai. So what to keep in mind shine account size ɗinka, risk per trade ɗinka da kuma stop loss ɗinka in pip. So kamar yadda kuke gani yanzu misali a wannan example ɗin muna da account size na $1000, sannan kuma muna so mai risking ɗin $2 a kowane trade, $2, sorry, cut some way. So kamar yadda kuke gani muna da account size na $1000, sannan kuma a kowane trade muna yin risking 2% ne. So 2% na $1000 daidai yake da $20. Bari mu yi mathematics ɗin. Misali yanzu anan zamu zo mu ce 1000 divided by 100 times 2%, which is 2 kenan. Kamar yadda kuke gani kun ga me daidai yake da 20 kamar yadda kuke gani. So kun ga kenan menene, $20 ita ce abin da za mu iya rasawa a kowane kalar trade da za mu shiga, regardless to koyaya. Misali idan stop loss ɗinka ya kai girman nan, tsayin nan, duk girman shi $20 ita ce abin da za mu iya rasawa. Duk ƙanƙantar wannan stop loss ɗin $20 ita ce maximum abin da za mu iya riski a kowane trade da za mu shiga kamar yadda. Kun ga menene yanzu a nan waje da like abin da muke riski, abin da muke so mu riski a nan shine 10 pip. Haka kun ga kenan tunda 10 pip ne, misali idan muka yi amfani da standard lot a nan waje guda ɗaya, daidai yake da zamu yi asamin yadda mu yi asaran $100, kun ga kenan 10% ɗin nawa kenan, daidai yake da 10% na $1000 kenan, ko ba haka ba. So a nan waje kuma misali idan ya kasance mun yi amfani da mini lot, duk mini lot guda ɗaya daidai yake da $1, kun ga me, idan ya kasance za mu yi amfani da mini lot daidai yake da muna willing mu asaran $10 kenan, ko ba haka ba. So tunda mai duk $1 daidai yake $10, kun ga anan mai abin da za mu yi asara shine $10, to amma $10 bai kai kuma 2% ba, $10 na $1000 daidai yake da 1% kamar yadda muke gani. So a nan wajejen shi sa sani yadda zaka yi calculating yake da matukar muhimmanci. So a nan wajejen yanzu za mu zo mu applying waɗannan su ne abubuwan da muka yi plugin a ciki. Misali yanzu a ce anan za mu yi trading ɗin JBP USD, sannan kuma abin da yake cikin account ɗin mu shine $1000, sannan kuma abin da muke willing mai riski a kowane trade da muka shiga shine 2%. 2% na $1000 daidai yake da $20, sannan kuma stop loss ɗin mu daidai yake da nawa, daidai yake da 40 pips. Daidai yake da 40 pips kamar yadda kuke gani, shine stop loss value ɗin mu. Wannan kuma shine in standard loss ne $10 kaza da kaza kamar yadda kuke gani yanzu gashi. To wannan ita ce formulan da nake yin amfani da ita. Normal za mu yi manually ne tare da ku, ka san yadda zaka yi da kanka, ba wai kai amfani da wani online tool ba. So abin da zaka yi shine wannan loss size ɗin naka is equal to account balance times risk over stop loss in pip times pip value. So a takaice menene wani loss size zamu yi amfani da shi? Misali yanzu anan zamu yi amfani da macro lot ne, sannan kuma nawa ne account balance mu? Aka ce account balance times risk. Account balance ɗin mu shine 1000 USD, 1000 za mu ce times 0.02. Wannan 2% ita ce 0.02 a nan wajen kamar yadda muke gani. 0.02 za ka iya converting, misali in 10%, idan 10% ne daidai yake da 0.1, regardless kawai za ka yi rounding figures ɗin ne kamar yadda kuke gani. Sannan muka ce menene over, nawa ne stop loss ɗin mu? Stop loss ɗin mu 40 pips ne, sannan kuma nawa ne duk pip ɗaya a macro lot daidai yake da $0.1, kun gane, daidai yake da nawa $0.1 pip value per lot. Saboda haka za mu ce wannan, su za mu fara calculating ɗin saman nan
1000 divided by 0.02, 1000 divided by 0.02, sorry, 1000 times 0.02, kuna ji? Kun gani? 0.02. 1000 divided by 0.02 times 0.02 daidai yake da nawa? Daidai yake da 20, sannan kuma 40 times 0.1 daidai yake da 4. Saboda haka za mu ce 20 over 4 daidai yake da nawa? 5. Hakan yana nufin za mu yi amfani da 5 microlot in dai har muna willing mu losing din 2% na capital ɗinmu. Wannan 5 microlot ɗin daidai yake da 0.05, sannan kuma shine zai ba mu adadin $20 na risk management ɗinmu. So wannan ita ce calculator da za mu yi amfani da ita. Wannan shine formula da za ka yi amfani da shi, amma na san da yawan ku ba kwa so ku yi amfani. Na san ba kowa ne zai iya cramming ɗin wannan ba kowa ne zai iya cramming ɗin wannan formula ɗin ba kowa ne zai iya calculating da kanshi ba. Saboda haka akwai online calculators da yawa da za su yi maka wannan aiki. Misali yanzu kawai ka zo ka rubuta forex calculators, ko kuma mu saka lot size calculator kamar yadda kuke gani. Lot size calculator kana tabawa zai baka, akwai calculators da yawa da za su yi maka calculating lot size idan ku duba yanzu ga sanan a nan wajen da yawa. So to me personally gaskiya ina amfani da baby pips. Saboda haka misali yanzu mu taba akan baby pips mu shiga cikin ta kamar haka. Bayan mun shigo cikin baby pips kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajen, wannan ita ce calculator din. Abinda za ka yi a nan shine ka zo ka zaɓi me account currency ɗinka, which is USD, shine abin da kake calculating kuɗin ka da shi. Nawa ne account balance ɗinmu? $1000 kamar yadda kuke gani. Sannan nawa ne abin da muke riski a kowane trade? 2% kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu rubuta 2. Sannan nawa ne pip ɗinmu? Ma'ana nawa ne stop loss ɗinmu, nawa ne yawan pip ɗinsa? Yawan pip ɗin stop loss ɗinmu daidai yake da 40 pips kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wanne abu muke so za mu yi trading GBP USD kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama saka duka waɗannan bayanan, nan 40 ne, sai ka zo ka taba akan wannan alamar ta calculate. Bayan ka taba a nan wajen zai nuna maka abin da muke so mu riski shine 20 USD a kowane trade. Mun ka duba 20 USD shine sai mun dauki trade kusan guda 100, kusan guda 50, sannan za mu zo mu reaching wannan 1000 din. Kun gani za mu yi plan din ta ya kasance wannan trade din gaba da loss ne. Sannan kuma misali idan da microlot za mu yi amfani, daidai yake da nawa? Da microlot daidai yake da 0.05 na microlot. Kun gane a nan wajen da microlot kadai za mu yi amfani wajen shiga trade din, daidai yake da nawa? Daidai yake da 5 microlot. Domin menene? Inda a ce yanzu misali wannan ya kai, misali yanzu anan a ce pip din mu 10 ne, 10 pip ne a nan wajen, sannan mu taba akan calculate. Kun ga menene? 20 microlot. Kun ga 20 microlot ai daidai yake da 2 minilot, ko ba haka ba? Saboda haka a nan wajen 40 pips ne. Tunda ya kasance 40 pips ne, a nan wajen sai mu zo mu yi calculating. So kun ga kenan a wajen shiga trade din nan za mu yi amfani da 5 microlot, sannan kuma 5 microlot daidai yake da 0.02, daidai yake da nawa? Daidai yake da 0.05. Haka zalika inda a ce kaza muka samu abin da zaka saka kenan. So wannan ita ce hanyar da zaka bi wajen calculating din lot size din da ya kamata kai amfani da shi a kowane trade daga guidelines to risk management ɗinka. Misali yanzu idan a kowane trade kana riskin din $10 ne, so zaka zo ka lissafa sai kai calculating, ba wai kawai kowane trade ka ce kai da lot size kaza kake amfani ba. Wannan shine dalilin da yasa da yawan beginners suke yin blowing din account din su. So please and please, na akwai wani abin da baku gane ba, feel free ku tambaye ni a comment section. Sannan idan akwai wani bidiyo da kuke so muku akan kuma wani kalan topic ne, ku faɗa mun. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya samu dace.